Sadiya ashe ke shashasha ne ban sani ba. Inna me kuma nayi? Kin ci gidanku. Uban waye ya ce ki kai munafukan nan uwa ni cikin ɗaki salon ta ga babu kaya ta je ta yaɗa ki a gari. La ilaha illallahu lallai matan nan ta cika munafuka. Inna ina bacci fa kawai sai ganin ta nayi a kaina. Ashe ke biya manta ya bar mun kofar gida a buɗe shine fa ta ga ɗakin. Au. Wato lallaɓowa ma ta yi ta shiga ɗakin ba tare da kin sani ba. Wallahi kin san munafuka ce ta buga a jarida. Sosai kuwa kin ga har gida ta bi ni domin ta ji kwakwaf. Shine inna baki sa gatarin babakin mata rotsa aka ba? Ai ba kai ga haka ba, amma ne mata kaca-kaca na kore ta a gida. Ai ni ke bi ne ya jefa ni a wannan masifar. Da ya karasa estel ɗinsa da yake ginawa a daɗin kowa GRA tunda ya ce kayan da ya yi oda wannan gidan ba zai ɗauke su ba. Ai da ba zan ji kunya a shigo gidana ba. Sosai kuwa ya kamata ya ƙoƙarta. Wannan shirin yana nan akan Arewa 24 on demand.